An ƙara fafata ƙazamin ɗauki-ba-daɗi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran a wannan dare na Alhamis, wanda a ƙasar Amurka dai ke ci gaba da kai hare-hare, wato na nuna ɓacin rai da damuwa a kan ƙasar Iran a bisa ƙin amincewa a yi yarjejeniya ko kuma ta saka hannu a kan yarjejeniya ta son zuciya da ƙasar Amurka take buƙata ƙasar Iran ɗin ta sanya hannu, wanda ƙasar Iran ɗin ta ce babu wani deal tsakaninta da ƙasar Amurka, wanda zai kasance wannan deal ɗin akwai cutarwa ko kuma akwai ƙarfa-ƙarfa a cikinsa. Dole sai dai a yi deal wanda kowace ƙasa ta amince da shi, ta amince da sharuɗansa. Wato a daren jiya dai ƙasar Amurka ta kai wurare daban-daban a ƙasar Iran, wanda ita ma ƙasar Iran ɗin ba tare da ɓata lokaci ba ta maida zafafan hare-hare har a wurare 18, wanda ta ce ta kai hari a Kuwait, wanda ta kai hari a Al Salam Air Base da kuma Jabber Air Base, sai kuma a ƙasar Bahrain wanda ta kai hari a Sheikh Isa Air Base. Wato duka waɗannan hare-hare ƙasar Iran ta yi su ne a matsayin ramuwar gayya biyo bayan hare-haren da ƙasar Amurka ta kai mata a daren jiya Alhamis kenan. Banda wanda aka yi shekaran jiya fa, wannan wani sabo ne ƙasar Amurka ta ƙara yi. Wato wancan harin ta kai shi wanda ta fake da cewa ai ƙasar Iran ta ɓaro mata da ɗaya daga cikin helicopter ɗinta ne Apache helicopter, wanda yau kuma ƙasar Amurka ta ƙara kai wannan hari, wanda daga baya aka yi hasashe cewa hare-haren da ƙasar Amurka take kaiwa fa ba batu ba ne kawai na iya an ɓaro mata da helicopter, batu ne na nuna desperation, na nuna ƙaguwa da zaƙuwa, yaƙi ya ƙare, yaƙi ya ƙi ƙarewa. Ta hanyar da ya kamata ta bi, tana ganin ta riga ta bi ta lallaɓa ƙasar Iran, ƙasar Iran ta ƙi lallaɓuwa. A ƙarshe dai ko deal ɗin aka yi signing zai zamana cewa deal ɗin in favour of Iran ne, wanda ran ƙasar Amurka zai ɓaci, ba za su ji da daɗi ba, hakan ba zai taɓa faranta musu rai ba. Kawai sai suke so su fake da wannan a ci gaba da ɗauki-ba-daɗi, wala'alla ko ƙila ta iya yiwuwa su yi nasara. Amma kun san halinsu fa, an fara ne, idan aka fara suka fara ganin wahala ƙarara, da kansu za su dakata su ce a yi sulhu, wanda a ƙarshe dai dole su karɓi faɗuwa ko suna so ko ba sa so. Wato tun a daren jiya ma da aka fara wannan ɗauki-ba-daɗin, an ji shugaban ƙasar Amurka ya dakatar da wannan hari, wai a cewarsa wai jagororin ƙasar Iran ne kai tsaye suka kira shi saboda sun ji ruwan wuta suka ce a dakata. Su kuma ɓangaren ƙasar Iran sun ce wannan magana fa ƙarya ce, babu wani labari makamancin haka, kwata-kwata babu wani abu da ya faru makamancin haka. Hasali da ƙasar Amurka ta fara kai hare-haren nan, tuni ita ma ƙasar Iran ta fara maida nata martani, wanda ni a labarin da nake samu a daren jiya kaɗai ƙasar Iran ta yi nasarar tarwatsa ɗaya daga cikin sansanonin ƙasar Amurka da yake ɗauke da jirage nau'i uku F-35, F-15E da F-16, wanda ta rusa wannan air base ɗin, ga shi nan an nuno shi yana ci da wuta. Haka zalika an bayyana cewa jirage da dama sun ƙone a wannan air base ɗin. Kai ba iya nan ta tsaya ba, Iran fa ta yi targeting ɗin communication tower of US na Fifth Fleet da kuma radar system a ƙasar Bahrain, duka a daren jiya. Wato a daren jiya ƙasar Iran ba iya kan wannan sansani ta kai da yake ɗauke da waɗannan jirage da na lissafa muku ba, akwai communication tower na battalion sojojin ƙasar Amurka da yake Fifth Fleet, da kuma Patriot radar system wanda shi ma yake Bahrain, wanda ta yi amfani da drone gurin tarwatsa waɗannan abubuwa. Kun ga waɗannan radars ɗin da kuka ji ana muku magana da communication towers da ake magana, idan aka faɗa muku kuɗaɗensu sai kun sha mamaki. Kuɗaɗe ne da ake ikirarin irin dala biliyan ko wani abu makamancin haka. Kuma irin waɗannan radar system ɗin na ƙasar Amurka ba abu bane da ake iya sa shi a shekara ɗaya ko shekara biyu. Lokaci yake ɗauka tsawo ana shirya irin waɗannan radars ɗin a installating ɗinsu. Irin su ne lokacin da aka yi yaƙin farko ɗin nan na kwanaki 60, ƙasar Iran ta lalata su a sansanin sojojin ƙasar Amurka da yawa da ake ta ƙiyasin sun janyo asara na maƙudan kuɗaɗe, wanda yanzu haka a dare ɗaya kaɗai a jiya, baya ga harin da ta kai ta nasarar ƙona ɗaya daga cikin air base ɗin ƙasar Amurka da yake ɗauke da waɗannan nau'ikan jirage guda uku da na faɗa muku, kuma ta ƙona jirage da dama a ciki. Haka zalika ta kuma ƙona waɗannan radar system ɗin a daren jiya kenan. Sai dai har yanzu ba a riga an gama tantance adadi da zurfin ɓarnar da wannan hare-hare suka yi ba na ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amurka. Domin ta kanta ƙasar Iran ɗin jiya an kai mata hare-hare da dama a cikin ƙasarta, wadda kawai iya hare-haren aka bayyana cewa an kai
amma ba a bayyana asalin abubuwan da ƙasar Amurka ta yi targeting ba, ta yi nasarar rusa su ba ta yi nasarar rusa su ba, labari zai fito. Domin dama a lokacin da aka ce an kai hari a daidai lokacin ba a iya tantance iya abubuwan da aka taɓa, sai dai daga bisani 'yan awanni kaɗan za a fara gani, wala'alla ma a fara ganin bidiyoyi na asalin yadda lamarin ya kasance. Wannan shi ne abin da ya faru a daren Alhamis ɗin nan, sai dai a daren ƙasar Amurka ta ce ta yi halting ɗin wannan attack ɗin, sai kuma wani dare na Juma'a za ta cika. Ma'ana dai yanzu ƙasar Amurka ta ce ta yanke shawarar za ta ci gaba da farmakar ƙasar Iran ne har sai ta kai ga lamarin da ƙasar Iran ta sha wuya ta dawo kan teburin sulhu, aka yi yarjejeniyar nan kawai faɗa ya ƙare su ma su huta. Ita kuwa a ɓangaren ƙasar Iran ta ce wannan magana ba mai yiwuwa ba ce, babu wani abu mai kama da kai hare-hare da zai iya tankwara ta dawo kan teburin sulhu. Hasali ma yanzu halin da ake ciki, ƙasar Iran ta ce Strait of Hormuz an ƙara rufe shi. Wato wannan yaƙi dai a lamarin duniya dai ya faɗa wani yanayi ko kuma a ce an shiga tsaka mai wuya, da ina ganin ba a ma san ran da wannan lamari zai ƙare ba. Wato harin da Amurka ta kai na farko bai kai ga sa ƙasar Iran ta rufe Strait of Hormuz gabaki ɗaya ba, amma wannan hari ya riga ya sa, domin kafin ƙasar Iran ta ce ta rufe Strait of Hormuz an ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a jiya dai kafin a kai wannan hari ya ce ba tare da sanin ƙasar Iran ba ai suna ta bawa jirage dama suna ta wucewa ta passage ɗin Strait of Hormuz, wanda ya faɗi adadin jiragen da suka ƙetare wannan hanya. Duniya ta ci gaba da mai da martani tana cewa to hasali dai dukkan wani jirgi da zai wuce ta wannan hanya yana wucewa ne cikin ɗayan biyu, ko dai ya wuce bisa sahalewar ƙasar Iran ya biya wannan haraji, ko kuma idan ya zo wucewa a ga ƙasar Iran ta kai mai farmaki an fara ɗauki ba daɗi, wanda kowa ya san abubuwan da suka ɗan faru a 'yan kwanakin nan a duka yaƙe-yaƙen da aka ga kuma martane-martanen da aka yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran an yi su ne sakamakon wani jirgi ya zo wucewa na dakon mai, ƙasar Iran ta dakatar da shi, Amurka kuma ta ce ya wuce idan ya yi kunnen masa farmaki, wanda hakan ke sawa a ɗan yi ɗauki ba daɗi. Amma sai gashi ƙasar Amurka ta ce a haka fa tana ta ba wa jirage passage suna wucewa, wanda ƙasar Iran ta ƙaryata wannan lamari, duniya ma ta ƙaryata shi, aka ce to ko dai ta submarine suke amfani suna wucewa ne, domin submarine shi ne yake nutsewa ta ƙarƙashin ƙasa ya wuce ba tare da an gan shi ba. Amma in dai ta doron ƙasa ne a ce jirgi ya wuce ta Strait of Hormuz, labarin banza ne. A kwanaki an ga wasu jirage da suka kashe radars ɗinsu, suka kashe GPS don kada ƙasar Iran ta yi tracking ɗinsu, amma ta yi tracking ɗinsu ta kai farmaki, wanda wannan farmaki ya sa aka yi musayar wuta tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. To ta ina ne waɗannan jirage da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ikirarin cewa sun samu damar wucewa? Labari ne kawai. Wato ƙasar Iran dai na ci gaba da ƙuntata ma ƙasar Amurka, ta sa ta a cikin tsaka mai wuya, sun rasa yadda za su yi, kawai yanzu bindin suke yi da kuma ƙarairayi da labaran da ba gaskiya ba ne. Maganar ka zo ka faɗi adadin wasu miliyoyi na barrels na ɗanyen mai ka ce wai sun wuce a dalilin ƙasar Amurka ta ba su passage, wannan labari ne ba gaskiya ba ne. Amma dai yanzu magana da nake so in tabbatar muku shine ƙasar Iran ta ƙara closing ɗin Strait of Hormuz. Yanzu haka maganar Strait of Hormuz babu shiga babu fita, yaƙi ya ƙara dawowa ɗanye, sai kuma abin da hali ya yi, sai kuma abin da yarjejeniya aka cin mata a nan gaba kaɗan shine a iya sanin makoma ko mafita ko matsayin ƙasar Iran a Strait of Hormuz. Amma yanzu maganar da ake yi, ƙasar Iran yanzu ta zo ta ƙara deploying ɗin makamai, ta jibge su, ta ce daga yanzu dukkan wani jirgi ko na dakon mai ko na soji duk wanda ya yi yunƙurin matsowa ko wucewa ta Strait of Hormuz zai haɗu da retaliation na fire ne sakamakon waɗannan hare-hare da ƙasar Iran ta kai, Amurka ta kai. Yanzu ƙasar Iran ta ce ceasefire ya riga ya ƙare, babu wannan magana, abubuwa sun dawo ɗanye. Su kuma Yemeni, wato Houthi da ke Yemen kenan, su ma sun ce suna gab da shiga cikin wannan yaƙi ka'in da na'in kai tsaye idan abubuwa suka ci gaba da zafafa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Wato wannan shine dai halin da ƙasar Amurka ke ciki. Kowa ya riga ya san labarin wannan yaƙi, labari ne da a ce ƙasar Amurka tana da wata mafita ko wata hanya, da tuntuni ta bi wannan hanya ta yi nasara a wannan yaƙi. Haka zalika ƙarairayin kawai da ƙasar Amurka ta sharara a wannan yaƙi sun isa ya zubar mata da kima da mutunci har abadan abada. Domin a yanzu fa hare-haren da take kaiwa, ta ce wai tana kai su ne akan military target air defense system, da dai wasu cibiyoyi na makamai na ƙasar Iran. Kuma duk a baya ta ba da labarin cewa ta riga ta gama rusa waɗannan abubuwa babu su, yanzu kuma tana ƙara kai hari kansu. Kun ga duk waɗannan abubuwa ne kawai na borin kunya
da shirme mara kan gado kawai kullum ƙasar Amurka take ci gaba da yi a wannan yaƙi. Yau ta zo ta ce ta gama da abu kaza, gobe kuma ta zo ta ce wannan abin take kai ma hari. Yanzu haka waɗannan hare-haren da ƙasar Amurka ke kaiwa, ta ce tana kai su ne akan radars, akan air defense system, akan cibiyoyin makamai, akan air base, kuma kun ce duka waɗannan abubuwa already kun riga kun shafe su babu su, sun zama tarihi a ƙasar Iran. Yanzu kuma already kun zo kun yi deploying ɗin makamai kun ce a kansu kuke ci gaba da kai hari. To menene gaskiya? Menene za a kama a ciki? Babu wani magana ta gaskiya kullum daga bakin ƙasar Amurka. Shi yasa ni duk abin da na ga sun faɗi ba na gazgatawa sai na zo na ga wannan abin da idona ko na ga wata sahihiyar kafa da na amince da ita ta tabbatar da faruwar lamarin sannan na gazgata. Haka zalika idan ƙasar Iran ta ce ta kai ma ƙasar Amurka hari ban taɓa ƙaryatawa ba, saboda mafi akasari sai ka ga wannan abin daga ƙarshe ƙasar Amurkan ce da kanta za ta zo ta ce ai kaza ya faru a lokaci kaza, ko bayan lokacin da aka yi wannan harin ta ƙaryata. Yanzu labarin da ake na air base ɗin ƙasar Amurka da hare-haren da aka kai aka ce an ƙona musu jirage, an ƙona waɗannan radars ɗin, ƙasar Amurka already ta ƙaryata waɗannan labari. Amma ina tabbatar muku ku ba su 'yan kwanaki ko 'yan awanni sai ka ji wata kafa ko wani labari ya fito na gaskiya ga asalin abin da ya faru, ga kuma irin asarar da ƙasar Amurka ta yi. Wannan shi ne gaskiya, wannan shi ne gaɓar da ƙasar Amurka ta riƙe duniya, ita ba nasara take ba, ita kuma ta kasa yin gaba, kuma ita ta kasa haƙura da muradanta waɗanda ba za su taɓa tabbatuwa ba tsakaninta da ƙasar Iran. Jama'a wannan shi ne halin da ake ciki, insha Allahu zan bibiya ƙeƙe da ƙeƙe domin na ƙara gano adadi na ɓarna da ƙasar Amurka ta yi da kuma ita ma adadin ɓarnar da aka yi mata a bidiyon da zan kawo muku a nan gaba. Wassalamu alaikum.